Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da haka. Alhamdulillah yau take karamar sallah kai idi sallah mu ba abin da za mu ci subhanahu wa ta'ala sai dai mu masa godiya. To, masu kallon da sauraron mu dai suna Sa'id bin Khalid wanda aka fi sani da Sarkin Tsafta. Za ku iya bibiyar mu a channel ɗin wanda yake mai suna Tsafta TV wanda za ku so mu samu shirye-shirye da zarar